يجتنا تشوفوا ما مركبورا بيجي لنا لا تبص دا كوكسيو بوي نبينا هاي تاتمورما من النميا من يجوا وداوني كاتجا تبص سنة تيانم نبميسو تتنباو نبميسو مبيدل لما توي كير دلما نور درما يجتنا تشوفوا ما بيجي لنا مبيانا دوما كذا نبوهم بلن يلما مبيا كتنا كنت أدرك بالبنجة بزنت لتوجه أما بانجون با سنة زوجة سلمو صاروا للأعداء مثل ذيك الجلايا عدو الأمة حقق أكبر مناوي يبغى الأمن والخير يصبح نهاية استخدم يدينا تخرب عنيده شوش على أفكار الشباب الزلايا ضغمة فساد تبغي الشر تشريد بنفوسهم صاروا علينا عقايا من الوطن شبعوا ونسيوا حساني قاموا يجي هدوا جدار العز والناس كم يرجع تناون تورشل أستغفر الله دكالاشمو كرنيلا نامو دومو جنتنا ما أقوم لنا كوتو تورشل كرمين ينيلا تبى بشرمو ما نمرسوني بنونا تشمكو أستغفر الله كم أنا فهم سا كان يوم تتبو كقعنا بوني جل ينتو كارلوي نسوت جنا نيما بيه أم بميلا بنشاشلي دمزي بياغو مبتاني منا فهمزا نجان ينتو أفتشم مما يبورا مكرمة النبانا تجرشان ينتو أفلو هدوا جدار العز والناس تبنيه صاروا للأعداء مثل ذيك الجلايا عدو الأمة حقق أكبر مناوي يبغى الأمن والخير يصبح نهاية استخدم يدينا تخرب عنيده شوش على أفكار الشباب الزلايا ضغمة فساد تبغي الشر تشريد صاروا علينا عقايا من الوطن شبعوا يمكن أجاب والله يوم نبى وابو هدوا جدار كل ولا فوتا والناس تبنيه صاروا يمكن أجاب والله نبون دمان ناوني كابن شاتو نما يا oy ntuna abia piu katebewa
Ismail Kaulambara. Tam Afa Hamza na yi kafin maza. A ɗin tuku kan yi rutun sabi. Kafin maza. Ɗin buwar ɗin bayan sawara. Ɗin yan yin sham. Mbantin yan can yin tuma sham karnin su. Kajin tukbal. Na wuzu wajen na da garama. Kelin da yi a Bamza. Zuwan ya. Musala min. Dan badan. Ku jata bara ya. Kali unde unkuhu. Daranya. Insha Allah. To kafin ponya. Bulan kaciyan ba. Can karnin su yanke kan mana koji ta sa ta mazo Musala min. Manne injili yar sham. Mutum da ba mun yadda mu. To zo apa amdoran para malama. To zo da kube ne mai da wani ɓamin ya ne gwagwin ya ti in furgata ba nirba ta nirba yi yaka ce ka nirba ta ba nan wurin ka bi can da sajin tafiya ban bambarin ya nusha ka nirba yi shabayan da yi mu maka kana Ustaz nan da so a kabin ruwan nan ya kan nan da su a tsari na amcan ma nan su mutunan fartabla ma wani ustaz kawai kirin nuna ustaz amin mani ne bima shamla mutum ne ba mun yate da tuni tunan wura tunin gbogbo ya ba ma da tuni da fargita kan yi ba talar cin imani gitu jira babban bini yan na shamka tunan wura ka ta kwaba na imani yaji don wa kanya don jira Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ustaz Manan Ustaz Manan ai daga ne kaji Ustaz Manano jo oi gaban da Ai to shi ne ku za ku. ai isan isin kuma isin ona da Ya fara. Bismillah. Aba bismillah. Wai. Abin ya ba su fiye ma da sashi mun ke so ni towa kuwa na wuya alhamdulillah oi ne karan ya shan ma nosu alabi atana buwa banda Nko biara yin ko de ita zona. afa kemiya ne da babu da suna ne da na ne haiku tambi a shi a kallon wa'amun ko yana da suna ne harkashin da ko iya malar solma mai uba wancan motar da mai akwai ba wato ma wancan motar malami ma ne sarki mamman da zan wani Ai, to kare bar tunan zona kai no wula. Da ba girma da karatu fashion ba. Din ya Allah tisa. yala ta kan to so na To. Ni yau yarba fiyar ba. Hayyala yana kan so kai yarba fiyar ba. Mamika sashen kam push by. Ki to biara. Labar mai fakon. Tunan na fila. Allahu akbar Na wani kan bashi biyar shara kura da kuma. Nan da biara. To. Mun fara kun mun nayi.
ka ko jimna ni ke karkur to gohan ku wanda ka gabga ka zanin yin gwanda lan ku dagarin ku kirsni subhanallah kan fofa nti ya kullu tun banne kan ya nan tuban zadi yirshi kan nan tun banne vula hal ni songa na union tuma fako inshallah mu ta alquran so Allahu akbar ka bin shakkan din da biyan ni ma ka ku so ga ma so ga shi yale in ta san babba Allahu akbar wa dejo yin yarya bai bin shagin nan mama da biyan ba ma fam kan yan shugaya ilu ba shugaya ni ya sharhin ba shugaya nama wato pam domin bin shawo da yawan da mamin zan yi wanda muka ta jege addinin musu wasu ma wasu hujjar siya pam fabiyar ko su yi sai musu ma na shi ne no gat mu ne daga tattabar garin dumin dun tabbar wahalar ta sa yento bu'le anu probo ka tira sayemi nyine ti kwampe nyine na yintuna wa'ala biya duniya na wallana ko kana ta kya yule yento bu'le yin yapu poham ka pohan jara ai bor poham ka bai yento bole anu probon kan maitira balendira anu probon balenchara anu probon balendira anu probon yento jinjima yento bole izanga Bulu nyina nye musu saa tihi mori drum nyina sule bulu yintu nyina nama antuma yiko kan sutin pasu ko sulo point ne kinahi ayuko punumbara kam nisal na punda kawanda bulu yintu ayuko punubara antum pasayi burgun tori dunyan lana yuntu da bwashe lana bari chante dwel samba jamdu lana samba bari jamdu nimfu shaba kaboni ba duma nima lana bu duma ngo kavoli wakama bilgu wabusuo kabinir ba yungo to sa yungo yuntu da bwashe dunyan lana kabi chanti jam de lala ngir bongo kan yenn zumo an kara ko zon lupo anta ka sun an dagi yuntu da bwashe lamani dunyan na tabile darman bun tumbe karta sai dan tatna bala buru yuntu ni kun tor sa ni tor sa za ta na nuni asindo dama yun mawat ba yun bala na namun le nan ku katrin yan kule kakken ya tunan na to de
tina tu zan ti ya to mai ti kana tina ban tin ya mursi sham ni to ma na tan mun nan ni ya shelwa ma ni ya ka tan ma tilora bana wal alkawli ni ti kella yintu min bi shelwa ma so nan na ni zo ta ba shi ta falte da alkawli ni zo shi tin dimbala da tin yara yintu in ma ka ta jan bi ka ta na yi tuna domin na yi satin kyan don so ta bayan batun yana yin tuna yi tuna wa tuwon fashi wani tuna wa tun fa nan wuzo maka kefir kalawa ma sasa bare bukutu mu nawo baba mu addinin mu ne ku yi narkiya ni ma narkiya ni to ya ma dujara ni pierna o mu la sone yelne ile portala chef chantinya ni jara ni lobna abu ku yelden jara ka ba ma gbacha ba ma yin yele mun biyan soya to na ma da bishan ma yi zai la jan so kun la on kuiza rozo manin misham yala da ba mai yana ai pila ko lambon ne kana wo bon kumsa tele kan yin zuwa yi mu jan ne kuma jawo ne sha amma ulkin vivera ko kullum na ti yala dila biye on a ti yala to amma izayira pi yintu ikuila nara wanda tin na manin ba fito shar ni yau yamba so kwaye ma kimin ni yare shan ma kire kai yi wace yiwa yanzu injin bai ni tin ya shar kam ni tin na to kire kan baya assalamu alaikum sai gidan da so amin John Paul ma ya to ni wa a wannan so ni an fahimta ko ba apa ko kayin tun man tumo muna mo yuya abba mutum mai sai san sai ji mini karama gobe iya a da akwai aka da abokanansa don ma manin yonya sai ba da bankaci a fatimsa nukan da ba nuku jukul ba ma tuhola sai kan bo yi ko cina ko ne nin yin tumo yin tu da ba shi ko na ba ya johnson lokacin tun ba non da biya na yin bole yin tu da ba shi o don mun gara kusa ba zo ma mutum da akwai fana kan kun wo kiri oi kusa da su fata ka kun sai jini ya ma gwa ka ta don safa ranka afa bi mana aka ta fata tirbira babu ne tin yan numshan in yin tuma abakan hankalin yara ce can farko ustaz na wade so na hankali na kurin ya shagar tuni yara yin kurba da shan da zan labi da to amma ma nuka na tun ya shan wa da latin nan ganya domin dabla kanku ya alheri ya alherin mutum inda yi da lafiya ko tunanin zan ce kafin da rana
Volunteer, look who can only pass. As a town woman. So, apa Ismail? Kat, anda Basham lah kat yang babi. Kami ni Basham lah. Di mana Basham? Nana Basham lah, jengkat tu nak bah. Kami, worship punya na bila pun di embar bon, mereka wong dokus. Terus saya cini lah semua, jengkat tu pun di ini. Benar kamu. Betul. Lebih lama. Nyemuai. Kalau juntu buat Asia. Kakum engkai maguang. Menak Chelsea. Berkarena tertengbanmu. Nama tu cakap tak palgi. Kamak penyung nem palgi siap. Kalian tu buat yelma. Nenyi top tu ni. Nenyi tahu. Kata bambam. Nenyi fue. Kata surah. Nenyi tak boleh. Kazana na cemba. Keyi. Jangan targa. Jangan walam. Kama di bawah poin lasabu. Untuk tuan pulba. Yang so, kau mana nak pelga? Yang kumel. Yang tu ni nak pelga. Kaya bang yang zamba, yang kalau syak. Yang tu buat nanti lah balik. Ni nak fawu alih. Kabiye piana. Tiada yang tu dan lap. Demi yang lapne, nukumat ni. Ni yang lapne mah payun tu. Nabuala shalzo. Bukan. Beji. Ayah nanti pergi, mana tu bawa poin. Nanti tu ambil. Lalaba. Bukan apa ya. Antang menyihu mama dulu ya. Tentang tu tuan mal tu bawa poin. Yang waktu beraga. Tenendai ni beli palsu. Lahal ni bang. Betul tiang lesu ya. Kanu. Tiang niam bang. Tiang niam bang. Ay, lalu mana tiang? Amat dia pula hadiah. Kalau bos boleh pak. Lagi mah dincian dia dunia, amat dia berahem dia. Bola cakap sudah. Jangan mah, lecak. Bawa lah cemba. Keji. Oh, apa yang? Apa Ismail? Mana orang terdapat? Omnya nubuso, untuk zahan. Kadang kartun. Nilai nubuso, mana orang terdapat? Kapigi anak Dauda, opindan pun syarif, nzangta, dirinya jini, dirinya kukual nyaksel. Kakuli puan welne. Yin lebih Al-Quran kan yirkan su yukui ko yubu na nawon gafa on nabna tumma kaman nusi ban yaran dawun da annab dawud da lo ko nyaksel kallam na shi Mami yebuna chama. Kaya jikto kapu jikto kayo mo. Tulo be jikto jikto kapu. De bolong no koble. Como usas kame religion. Buni tizami usas kame. Mundo kobe ko ni no ku.
on a eu ticket comme ça c'est un tiens tu m'as mal champion nga ya abi ñëlé la bu ñu dimi ça ayo tawani mshama bwana ni fosu njia mesa wani to zan solo ne bi ne rabani mas da ne fara hankali kaman ustaz da fadi kunin to malla dansi kunan duk ne kan wurin can ando da fadi ustaz ustaz kan ya shama jira fama na nini sham ustaz abdul manan mun yi bana ya tulle ni bashari ulizan ucha don tin sasa tabbin mun na wani na bal bashari garmunte ustaz jama'a biyatu amma da shi to amma ban nan yana sani ustaz ni ka yi magan na wurin tabbata ta yi ta sani kanan ton tabbata ta ci shirti zanu da ruwa na na karba mandin yakan yi munyin sunan noma kanan tun yin wurin tambula yin ta sana jaya yi karfiti na namar su za su ta nabin bayan don manzan lusana na wani yi wa lwana wani mun yan kyan din on tullu lan duma na alkawla na tiyan kyan la ta fana ta tabani mun yan garto ne don duma na wannan wuta mun yan garto ne tiyan mun la qur'an sabai batan yirba min bala nda yin ta hal ni amin mun piruguma mun yan kyan ni sace za sace ne to yin yele ya to almo yin dole yama za sa nduma nawo ne man afa ami man afa ismail من أفا عبد المنان من أفا عبد الغفار man afa kamil nti yinnawo yelmambe kadi table ne fi sabilillahi tokkanyen milo alkawle nutunyen nan kur ashirmo en yuri gina piru en sir sati nyala nimbo songun shiryan jangyin to piru dubana on jimma shahra Allahu akbar soji yadda soye tukulde tukul inde mbami ina katin ya abadan kuyi suka taka anti ya na kamana to ya su kon ka yi nawa in ta wura mun kwara min ode o ya mana bakan to jira soji tun fira ma halati tri zamzam bai to tuni de zamzam ba ma tinya muyen can yitu wa dama an ku ci ta hankal shi ne ka ta to ni bu yi na to rozo ka ti jin bani
da tuna ta kana ta iya na fanyan wayan jama'a da mabiyan yara ta ni kuma ni biya lokacin puro to dan ke ka ta piran na ta su hakale ngin ne bi daga yanci tuka ode ko betuwan ka to dai har ne yutu to da ta ni apa mas do mo wala de que to wala não gafara bidu sona yi nyala ka mpalpal pi yembo jama ka su bo mu shale na yi cha yuzwe inshallah ni cha ka mo mo si za ja ko non la pompon na no bien se passe ça tout le yise bon patale banda bien on patale masmamba ni cha bo mo mo Allahu akbar Allahu akbar cha bo mo mo na ka fara bi mo mo ma ka bi dims ma yilla awo yikara mo yati lam biya to ko na to ni sa ga tin ya bi dim kun so mo ya gato ne zan afaba ka Allahu akbar Allahu akbar sai ke tapa ba biya tapa to ba ne to wa aba dozo yuma de pesha mina fa tamlande to la ka to fa be ko yen jigu won ko to kara malla karatin ya lani to patale insha Allah asi ka de ka kenna sa ba ce ka su da hayin yawar fashe yi kuma yin gumurwa Allahu akbar sai jira je su amin to fa to to ga buya na rita duro na ubiya yin gumurwa ka yi na ya na ni mo ni mo ta mo luwa wo bola bi de ku wi yen yina sashan lifanu mo cha yentu na ni mo ni mo ta mo luwa wo bola bi de ku wi yen yina sashan lifanu mo cha yentu sorry ai bu zoni mane ni lo to paka ba ne ne to agere to a shejenya an yu ma yin tunya tin sha nirna topi bile ma na yele ko bi ko bere ko yele to futi ya ba ko zama ta na yele ka wata ma shi ko o to ma shi zama ta yi she an ya ma ce ka to kunyate ka ko she mi ya gulala ba da ba ne kuma ndiro tuwa ka yo she ko dirban na daban larte ka tira ba mi ban yan larte da ka ta da ri chan ma ka ti chan ni man abu fa bu no la bi ko ni ra yina ba ga ba no ba na sheje jaba yan ba tiyo ni to ba amma zo ka lafi yi tunyana ni mi to tun shele ni mo shi ku gulti mutum ka bu ba na tumo kika kana da tike yantu man shi mara yadin tana wacce tun sana na ma dan tun no da ban je shana na kwan kiyo ma pa ba so ban je man kika ce ba bukun gulti mu ba ka titiri pen ma ne bar sade jobi zu saluna no daga a ka ba biya da tun yi gabna da tun sana no tun lavle ne ban bala por jana war so ne tun ya ka ya a fatti ta ma du wazu ka tun wazan wacce ge kan tuna hutu to torche ko wai ai gontin ya buya mo woni aflo yim nima
yan di mana fi oi shi kurce ka bin murmuro asuba shi har ka yunwa ta zube ka zo min lallan sambar wani ko yin nima kan yin yau yamma sa fashin nima ma bi dubse ka zo ta min lalna a fannin wani shi kurkana wani kan yi yarba salamu alaikum wa alaikum salam هدوا جدار العز والناس تبني سيدي جعفر قرية بمرحبا لا سيدنا عندي سوق لا أنولا لا أنولا لا وي أفا na أفا yadda ku pujo mana ka sijita bandiran wannan ka yau ya tiye ya ta kuna kwan karate nta kwa ka boye amide anye tutumura to kata karaka a kyangin da shi ma na duk ba ta da biya fa أفا abin da ka tukana kan yi makancan tole kan labarin yaga ni ce ka murmuru ma asibirin yin za a ta zubin yunwo zuwa lallan sambar wani zuwa lallan sambar wani afa zuwa mai nawo ne labniyar yawa dimbuwan yawan wuri ni turma ne yin tuma dubu shara bin sha kan balla da dabsalin a farin dabsal ma da yi ne ka soyayya yare zo dime solo labniya ya na afa ta fura fura kallo ta duma na wanda da kaule kaman tar nukul yiran wo shi ta nimbil ta balla yintu da zo da kyara nuna musu tarambil sasi ka beshe din san ne ruwa ki tarwurte yintu solen bongo har da sori sakan ba yintu polen bongo na wun gafara tan yela banyan kibni soyma in kyanle bani ne ba maki ya divi يبغى الأمن والخير يصبح نهاية استخدم ايدينا تخرب عنيده شوش على افكار الشباب الزلايا ضغمة فساد تبغي الشر تشري بنفوسهم صاروا علينا عقايد na gafara siniya صاروا للأعداء na ala fe ka ta kana yungo ma to nda pan bon wa o yul bo na wunnam nda di musun suma ka tara to yule Abdul Malik na amumul ma nim wal mulma asba halka yum ta zubma ni tambu magan da paron ni ko zuwa man wasa hali ni shi ko can nta zanga fanin mu nta yutu oi kan yulo oi Abdul Malik يبغى الأمن tijiwo kun jingo wara aku to kalba mu ma ni mu bu so biyina ka to ko bin da kai ni shi kan yin tai afan ma yintu nyala shi ka taba yintu to kan bayin dun muna na won so zo ka ta zabura ruzo nusu ma tabbalan yin na kulizan afan ma nta yintu da kan naka ta kanama يبغى الأمن والخير يصبح نهاية ami yintu la mi yintu
أمين ماني شوش على أفكار الشباب كلام قلتوا لزم أفن ما كي ينتو لازم بچا الله أكبر الله أكبر الله أكبر نعم ويوم عدم بنن لهجب سي دن نعبهر مي تدا نبي داودا تبرا زني بالو إسرائيل نمزو بمن جالوتو ينما كاركانا نبتو باتبا جالوتو ينا ورادة وعغاري غمو كبنيا ومن وينينبا بنو إسرائيل نمفوني تبغي الشر لسا نبداورا دانيالا بي بنفوسهم صاروا علينا بنو إسرائيل وعرما زاسا كبترنيانا تربنا ما نبداورا الأمن والخير دمنو دا كونيا بيماسا كندما ناون تو سوكي وينا ntiyere nungun na turjalo kanduma na won shirzano nyanga ko nyang jalo كبير الله أكبر dan baka Abdul Malik ko kartama nduma na won nezano nyanga أمين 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 بنفوسهم صاروا علينا عقايا أفا من الوطن نعم بدي ما في ونزو يبغى الأمن والخير دم جنيالا شو كم تزافوني بيشا دم جنة ونزو أفا عنيدة شوش على أفكار الشباب الزلايا ضغمة yimi tun pa lok shi po ma to mo nya jong to jong ni to shi en bon ma pero so mbor me ni tien tieme ndon kan do so yen chama ka to don don na ko yabo ko shi ka so kam tie don don kata gue nyenya le foso wiyan zo wana ko no pena mwame idwane ke kwasi ko bane zuzo mia ko tutum in cheka vel dono sanma duzu tiemia Tana bandayali lumia tabliu Atakbir Allahu Akbar Tana bandayali lumia tabliu Nabaligu anni walau aya Nabitamu tutalmu koda di kulinya la aya zayini Shetwana mi potino bergete kata zaksa wonto matumbu Shetwana mi potino na bergete kata zaksa wonto matumbu yintu yeah Mabi manne change yintu yeah Enten dawa dichami yintu yeah Mabi manne change yintu yeah dawa champion yalla para hey hallelujah amen babanda bama pa ay wele moreni anya pijama du balayini
wakati yishia nanda katida dino kulkela tankarane ko alhamdulillah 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 pompo wadmegna yar mulola kam Tiya ni te dolpa entinya ami be pour le deye to ye mabe manni tane to ye tane dawa ye to ye mabe yamani tane to ye tane dawa te dana bunda yali Lumi atblewum letena ya palu Abdul Malik Look supporting kanti to John Moma Look the number Stars Emile Sefune Enjo Shapuna Bubondila John John Zancho Yutu Nyala mala yupun Duzo ka yelle to dronki ka biasani aticha Ache mala yupun donc voilà Abdel Malik Yamale Bzinia Ndimana mezana ni kurle Haltai mezanta Yezo Ayeshamo Elmia Tell Johnny Jaiseni Katija Zon Parepa Nanga Bargana Kalu Abdul Malik Kabulun nati shamba Nirma mula dadam Nata Kijak jiyanyo Wait Abang kucing Nila masyakalan ancur guna Subhanallah Lima balik. Yes. Are you born? Biji.
Ketingkan lagi nak. Itu. Anu form. Mbopa. Boy into Mpaya. Nantama Koshaka no. Boy into Mpaya. Afa. Yekuzo Katudomo. Ti dire la balé. Ni entela ti yon. Katakana ti te douantwe. Dinan ke ikan kato kuya. Kamambanan sahaba. Mana kanin ti yan douana. Kan zanla tongozo. Akbamu. Suhala. Har kabyan wata. Dorozo. Buri yin tun zanen yanga kapjira bana kakana ta fama ba zuwa yin zanen duka yi rafa an yi fama ba fara shirin ma ba mama zama fari yin tu yadda ya kwa man kan fa yin tu yanin so mun son an zana nyanga ka tutu na kamsasa an kana yawon na tutun Allahu akbar yin tu ne zana nyanga ka zan mata lerte beje nu bula ni sabashin bula ni tuman na ji daro ni nyayele ni die fobre ta fodir dare ni shin ni gwargu don yayi ni wasa kan nan da kum za su bada kan shi kwa beje ka bi sa na chamta zan sashi beje ni lenya tonar yawo ni so ka bi je bi sai yawo mun ka yawa nun dumba ka ti da na ye totia nzara cham na tu gultun bangole beje ka ti da si da du charan yawo beje mbinyale ngobne beje ni fu so won sana na ma beje ta kun yara bi yara Kata pun jangan share ni mozo, ensa foto tu, beje. Kakak tu tu selang dewo, muncung baga, beje. Mbinjalan gomne, wula,
can ta jome in ta ne wata zamana in ta son zai shira an da yawo beke kamini na yaye nonin bele yete pale le faso yinga wan kana te dilala ni ma nya vieza beke kara bora na kuma ka kuwa tu so pa wo beke ayi man yan can mun ti yanna ne le fadien yiro ka kana te so moyi ka ce manin da yale ayi ma amamanga sondiye yeye to anwo be sondiye nyaba ka chanteni kanini min sarshi ku fage adalal bitu awnya bele mbai ta ka sam yo shari ayan zan yo ayan cin mutu gwani ba ka ka ku ma di maji maji pam kajera wani ku fara wurin ciwo mu amani ko ci dan kare nan oh ko jiyo kuna yima ni ka samyo shil an yango ayin can mata bwa ne bana ta baho ka ba ku ka ba jiwo nya ko ma ayi to mu mara ba ma dadia armi na ku yar maza le fama otbalani Budale, kamu tahu apa kata? Bula katen, she ache betul sandanan mu. Lefama, ondi. On punya lefama, ondi. Karena mana tiam. Azindo, tido, ay, mami na tajon mo ang ano. Bisa tengah tu suatu orang lepas namla, semua apa kau berat tambah, tenangnya lepas. Dekan ini enggak, tenang punya lepas ni cang babal itu tu. Kau dah tahu suatu orang terbiaya orang terbiaya pasar wala entah. Oi, siapa kuna? Benar lah, dia cang. Makari cara. Bula, Azindo. Apa Muhammad? Tekana lada kabu, karena tidak semua dari seangkatan yang wato yani dan buzu intahana kiyo. Tahiyatin nin yango maya. Tunun kuyen chami ka jonti ka ta bukata male. Ainin fo wali yana kumi ani marfanu mo. To ko nyu wala piongo. Ka chonti chande. Azindo, não sou gente. Cakap não tu não pão suara. Bo, oi tu ni cakap mana? Cakap nak mama bangaman suci tu mama. Mama ni. Cakap tak. Tu ni mu apa? Hai! Bukan itu nama. Ibu mana ini bersama? Tidak ini musuh semua jali. Ibu mana sudah kau ini nama? Azindo, barang kata bola, barang tarik tu.
afa to man yedem be ti yongo yinto ngobi ti yongo yinto de halamba ya anya sa passion be man ye nan sham ka ta habezo te ti yongo do won ti sa do yara mon ti bito to mun tumbe la to halo tumle bin yalan yo nyebo entity dozo yin dadi no pour ne yi shey zasa kariye za biao kari yo so itu le patale ni da mun ka